Okay, so jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a series din wato mana episode 2 a series din mu na kirkirar virus a wato mana computer. So wato wannan bidiyon kafin in fara yin shi sai na yi muku wata sanarwa a ciki. So idan ya kasance zaka kirkiri virus, so da Allah ya kasance ka kirkire ne ko kuma zaka yi shi ne da niyyar kare kai ba wai dan kuma cutarwa ba. So za mu fara series din ne a yanzu. Kun ga za mu fara sakin bidiyo na ɗaya, za mu fara yin koyar da yadda ake yi da bidiyo na ɗaya. So a gaskiya muna so ne domin wannan bidiyo mun bashi mun maida shi for educational purpose. So kamar yadda kuka gani a baya, gaskiya ba haka nan muka sake shi ba domin kai cutarwa ko kai wani abu. So hanyar za ta ba mu dama, wannan series din da kuke gani zamu yi yana da matukar amfani, wanda ko kudi za a ba wani wallahi ba kasbe kai kan ma ka bincika. So ko a YouTube ka nemi cewa ake kirkiran ma virus, ba ko wani bane zai tsaya ya nuna maka yadda ake kirkiran virus da kuma yadda za ka yi wani abu ko wasu mai kowa sai dai kai ka a wani gurin ko kuma ya nuna maka abin da ba zai fishe ka a ciki ba ko kuma wanda ba za ka fahimta ba. So da Allah muna yi ne domin mutane su fahimta, sannan kuma ta yadda in sun ga irin shi su kare kansu a kan shi. So ba wai da niyyar cutarwa ba ko cutar da wani ba. Da Allah a taimaka a ba mu haɗin kai a wannan, sannan ba ma son cutarwa ko kuma ka cutar da wani ko kuma sanadiyar ka wani ya cutu, domin hakan baya da kyau. Okay, so da Allah kiyaye. So dangane da series dinmu na kirkirar virus, yanzu za mu fara episode 2 a cikin kirkirar virus da za mu yi. So wannan virus din za mu kirkira, wannan virus din kusan yanci virus ne wa'inda anonymous ke amfani da shi. So amma dai most of them hackers ne ke amfani da shi a ciki. Za mu yi wanda anonymous ke amfani da shi, wa'inda za ka gani wasu suna gani a fim ana turo kamar wani hoton kaga an turo mutum a kwamfuta shi wani hoto, ko ana saka hakin a Indiya hausa za ga kawai dandanan kawai an hakin, aka hake kwamfuta mutum sai ga an turo mai hoton wasu katim suna ta rawa ko wani abu. So in ban manta ba akwai wani fim ma mai suna kutse ne, shi ma hakan yake, kusan hakan ne. To akwai yanda ake bi sosai da sosai ta hanyar virus a haɗa wani abubuwa. Sannan kuma akwai anonymous virus wanda za ta rikice maka kawai ya kasance sunan wanda ya kirkire ta kawai a sunan da kasa. So in wonin kake mutum ta virus din kawai dai da kana ta mai wonin. So da abin da kake gani kamar a cikin American film ko kuma kana ganin a ciki ana yawan rikici a irin wannan, ga an hake kwamfutar mutum ta makale ta yanda ba abin da za ta yi. So haka ake bi a yanzu, kamar yadda zan nuna muku suna bi hanya ne su yi amfani da wannan damar tasu. So abin da ake yi kenan, sai ga an hake kwamfuta sai ya kasance umma haka na haka su za ka ga suna tsakankanin su, da wani ya samu access da wani sai ka kawai yarin ja turo mai virus ta yanda kawai kwamfutar shi za ta rikice har ta dauke. So kayan ta dawo shi har ya gama abin da zai yi, kuma ya kashe abin din shi, ya kashe duk wani abu da yake ta yanda ba hali a tracking din shi. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye dan ban san yayi tsawo kamar yanda abin nan. Da farko dai zaka bude notepad kamar haka. So za ka kowa ya tashi duk wani in kana da kwamfuta za ka ga tana da wajen new din nan. So news din nan za su baka allow din da za ka sa folder ga yanan shortcut menene da menene da yanda za ka kike wasu abubuwa. Sannan akwai notepad wanda ake daukowa, wanda insha Allah a series 2 series ne na biyu ko na uku. A dai cikin series din nan za mu nuna muku yanda za ku yi amfani da shi wancan notepad din, wato ma'ana notepad wanda ake yin kirkirar virus da shi. So yanzu abinda yanzu kuna gani kamar yanzu text document din nan za mu shiga kamar haka. So bayan mun shiga kamar haka za ku ga bude mana haka fuska kamar haka. Yanzu bari mu sa virus. So virus wannan ka daukai a matsayin wannan, yanzu mun dai kirkira abin ne kawai haka. Za ka ga in mun shige shi kusan in ce maka ba komai a ciki. So babban abin da za ka fara yi a nan ciki, za ka tsaya sai ka rubuta, sai kalla ka arar da rubutun da zan yi maka yanzu a cikin nan. So da farko zan danna menene shift at. So sai ka rubuta da kayan baki mode. Okay, so da ka rubuta kai ka sa space sai ka sa off. Okay, so da kayan danna haka
in kun lura yanzu ga abin da rubuta sai ka danna start. So duk wani virus da zaka kirkira sai ka rubuta start din nan domin zai yi amfani da CMD wato ma'ana command prompt. So kamar yadda kuka gana haka so yanzu ina so in rikita kwamfutan mutum ta hanyoyi guda biyu ko hanyoyi guda uku. Yanzu bari in fara kwatanta muku ta wata hanya ku gani. Misali bari in shiga Chrome browser ta kamar yadda kuke gani haka. Zan je yanzu in yi muku searching din wannan ina yake. So bari in shiga YouTube directly kamar yadda kuke gani haka. Ina so muku amfani da link ne ta yadda za ku gani da kai komai ku fahimta a ciki dalla dalla, ta yadda ba wanda zai biyo ni private ya mun magana akan ya ake abu kaza bai gane ku kaza ko bai gane abu kaza ba a ciki. So yanzu bari ta bude mana kamar haka. So network din yau na ga kamar hadari ne garu ne, shi yasa sai asulu yake wannan. Okay, so bayan ya bude mana YouTube kamar haka, misali yanzu zamu searching din Movies One ko kuma Hausa Daily Hack. So misali yanzu Hausa Daily Hack. So yanzu sai mu danna enter. Za mu jira ta mana din shi kamar haka. So kamar yanzu yanda ta gano mana shi, za ku ga bidiyoyi na a ciki. So idan ka tashi yanzu muna so mu samu link na wanda zai kawo mu website. So yanzu misali muna son link din wannan bidiyon mu shiga, kamar yanzu kun ga can link din shi zai bayyana anan ne na bidiyon. So ta yanda ba sai ya wannan ba, yanzu misali yanzu ga link din nan yan kwafo shi kamar haka. In ne kwafi din shi, so zan zo nan haka ne sai in sa first in yi fast din shi kamar haka. So kun ga ya zo min haka ko. So yanzu abin da zan yi a gaba sai in rubuta shutdown. So wannan shi yafi kowane hadari. Wannan rubutun da zan yi shine wanda zai baka damar kai shutting down din computer wani. Duk wanda ya bude virus din zai shutting down, ko kuma ka turo mutum shi a matsayin hoto ko ka canza mai. So duk yana nan design akan yanda zaka mamaye da shi a cikin wannan hoto, ta yanda kuma idan ka maida shi a hoto zaka yi abin nan din shi, zaka tura mutum shi a matsayin ko files ko kuma abin nan ya zan ce zaka tura shi a matsayin kamar software ko kuma a matsayin hoto. Yana bude shi. So wallahi an gaya maka daga nan ka abin nan din shi ka rikita kwamfutar shi. So yanzu abin da za a bar mu sami limita nawa muke so amfani da shi. Bari mu yi amfani da 250. Okay, so mu yi amfani da 250. muna so yi mana running so 250. So yanzu misali yanda kuke gani haka, sai in danna space, sai in danna dash c, sai in sa haka space, sai in sa shift, sai rubuta wannan ne sa u sai in yi wannan kamar haka. So sai rubuta ve, sai ka rubuta just haka, just. So bayan ka rubuta okay, so fa haka ne na yi shortcut ne ko ko haka. Okay, so sai ka sa space, sai ka rubuta just. Okay, so bayan ka rubuta just dinnan sai ka rubuta just being. So wannan kusan fa kai zaka kirkira abun ka duk yanda ka so nan zaka rubuta a ciki. So yanzu misali duk yanda ka so zaka yi shi a ciki kai nan duk yanda ka so, amma nan roulette. So misali rubuta space. To ku dai rika lura da abin da nake rubuta domin ina so ne ku fahimta komai dalla dalla. But so sai rubuta ina shift yake, sai alamun kenan akwai matsala. So yanzu bayan na gama ka sai in ƙara danna haka. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu haka na kirkira abin da zan kirkira na. This za su yi mamakin taya ko. To yanzu misali kauda nan haka. Yawwa yanzu misali ba gashi nan haka ba, shutting down menene. So zan danna space, sai in danna start menene, start sai in sa space h. Kamar yadda kuke gani wannan http din nan. So bari ma ku foshi ku gani da shi zan yi ma amfani copy. So bari in cire shi wannan sai in danna. Yawwa so kun ga kamar haka. So ya rubuta
so wani website ne mai karfi wanda ke dadewa wanda ke kan ya bude yana da rikitarwa a ciki. So bari mu sa Yahoo mari magani, saboda nan zaka duba website din da kake gani yana da nauyi ko kuma wani a login da zaka ga yana da nauyi. So yanzu bari mu dai wurin gwada muku zamu yi musa yahoo.com sai mu sa space sai mu ƙara kafo wannan misali kamar wannan da kuke gani. Okay, so ba wannan ba http din nan, so control C sai na space control B sai sa www. sun sa facebook is a .com. Okay, so space rubuta gp www sai rubuta so yanzu me ya rage ba musa ba mema so bar musa YouTube na sa wani website da a ciki, na sa wani abu na, amma bari mu je a abu na ku gani YouTube direct ma shi ma youtube.com. okay, so kamar yadda kuke gani yanzu na gama rubuta wannan abun haka. So kun ga na gama rubuta shi. Babban abin da zan yi yanzu bayan na gama hakan, so zan tsaya yi kwafi din su ne kamar haka daga kan nan. So zan yi control C sai in yi space sai in yi control V. So nan ya danganta da yanayin yanda kai ronin din su ana ciki. Misali yanzu ina sai in rikita kwamfutar mutum da yawa haka, so zan sassa su ne su da yawa haka, su da yawa haka, control B. So wallahi da kake gani nan guraren, inna lillahi wa inna ilaihi kai dai kawai yanzu wayannan nasa Allah ya sa ma kai da kwamfuta. So wallahi da ina kirkirar virus lokacin da na fara koyon kirkirar virus, alkur'anin ubangiji ba karamar wahala na sha ba. Sannan a yanzu haka lokacin kan fara muku tutorial din nan ina ƙara duba muku courses din da zan yi, sai da ya ja mu formatting. Ai kuma lura na yi bidiyo na baya episode za ku ga yanayin wayannan abubuwan ba haka suke ba. Wallahi sai ne wa computer formatting sannan na san tsara agogon. So yanzu misali sai mu zo mu danna 7. So wallahi na abin da kake gani ba wasa bane ba, 7 as. So yanzu misali 7 as abinda za ka yi laka da shi nan 7 as desktop sai danna nan gwanin as all file. So misali virus ne gade shi nan virus sai sa space sai sa dot. So a nan gwanin nan za ka mai da shi virus bat. So yanayin bat din da zaka sa file name kenan. So wannan bat din na nuna cewa kamar wani abu ne wanda zai run a matsayin kusan ce common front. So da kuma est duk so wayannan suna akwai yanayin kowane da yake. So yanzu misali bayan na gama ka zan yi saving din shi kamar haka. Bayan na yi saving din shi kamar haka za ku ga nan ya fito. In kallo za ku ga kala abin da ya zo da shi nan, kuna gani za ku ga zo a matsayin kamar wasu hotunan injina ga sunan wani abu. So yanzu nan ina shiga shi to wallahi in tabbata muku da Allah in jaraba muku yi so gani, to wallahi bari in jaraba muku, amma in ya makale kun rikita ni. Bari ku gani in shiga, na shige shi, la haula wala quwwata so kun gani wai ga za ta bude mana. So bari ka gani, ku gani na goge wannan Yahoo ya bude. So gani kun gani ga yanda na kashe wannan. So kamar haka ne yanayin yanda kai ronin din su, yanayin da su ta zuwan ma ha gani. So haka nan yanzu haka in tabbatar maka yanzu nan ba mamaki ba da wannan za ku ga kwamfutar nan ta kashi ta dauke kanta. Yanzu dai kun ga yanan na ku yanayin da na rona ne nan suka fito. So na yi ne kokarin kakkashewa, amma hakan ba zai hana ta kashe kanta ba. Kuma mu saurara gani, bari in mai da daukar kan waya ku gani. Yanzu bari in sa space nan. Okay, so kun gani, so kun gani ga ta tafi shutting down. Kun gani wallahi yanzu nan ta tafiyarta. Kun gani kuma shut down za ta yi real shut down. Wallahi kare gani yanzu a haka sai na kunna ta, na sa kunna ta, kuma a lokacin da zan kunna ta duk wasu abubuwa da kuke gani sun riga sun fice, ba abin da zai tsira da shi a ciki. Ta kashe kani. So ga yanda abin yake. Okay kun ga dai ta dauke, na nuna muku ta waya. So virus din nan matsalolin da yake da shi kenan. Wallahi ko yanzu din ma computer kayan ta dawo daidai, wallahi haka yanda na sha wuya. Sai ta yi slow, ta yi season na abun nan, sai ta kai ga mahira na mai da file din nawa a cikin nan.
muka lura ga yanayin file din ga abin da shi nan virus mene cs. So wallahi da na maida shi sannan aka samu mai ta dawo daidai, amma da ko kashe ta kai kunna yi ta yi ronin din abin nan ta yi. Sannan kuma wurin yanayin kirkirar virus din ya danganta so nawa kai kofi din abin kai festin kai kofi kai festin. Wallahi idan kai so 1000 idan ba hite so 1000 ba wallahi ka ko ka mai kwamfutar ma shawo kanta so 1000 ya kansile ya dawo ya kansile ya dawo ya kansile ya dawo, haka zai tafi. Okay, so yanzu sai a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu nuna muku yadda ake kirkirar ɗayan virus din wanda shi kuma kusan in ce grey hackers ke amfani da shi ta yanda idan an bata mata rai. So ni ban ma san wani kalan ma mutum ne ni ba, amma ni ina jin aini abin nan ne ko da yake. So okay, so mun gode amma fa a cikin virus din nan irin wanda kuke gani a Indiya na wallahi ba zan koya muku shi a kyauta ba. Shi ga mai bukata wallahi zan nuna man koya mai da yake biya ni in koya mai. Ai ilimi ba wasa bane ba, wallahi ka biyo ni private ka tura min kudade a banki na in turo ma bidiyon ka in tura ma shi. Yawa is belong to you only. So ya danganta da wanda ka je ka sa ka tura nuna ma can. So amma zan kirkan ma baɗis, sannan kuma irin yadda kake gani anonymously na amfani a cikin fim. Yawa like ko ka tura ma mutum ka ga kawai kwamfuta rikice ko ina ka shiga sunan shi take kira duk inda kasance da kasan dai kawai ma irin abu na din ya lalace keyboard din. Wallahi alkur'anin ubangiji wannan virus din ba karamin attacking din virus bane ba, domin shi gaba ɗaya ba zai baka kasarara ko kwamfutan ma ba zai bari kasarara da ita ba. So na da tsan ba karamin virus bane ba wallahi, shi yasa ba zan muku shi a kita kuma ba zan muku shi a ƙananan yan kuɗaɗe ba ma, ko da mutum ya biyo ni wallahi ban yi mai yawa ganin muna tare, amma wallahi zaka ji daɗin shi domin wannan kana kai iya wannan ma ko zaka rike zaka kira kanka haka. So to wallahi abin ne in ka ganshi kai kanka real life zaka ga abin da kasan su dabaru ashe a film da gaske ne haka suna yin hakan kai ta gani. Okay, so kan cika kuri da magana, nagode. Sai dai wannan bidiyon na ga muku cewa gaskiya for educational purpose ne, idan ya kasance kai cuta da shi so wallahi ba mu yafe ba. Sannan kuma idan kai cuta da shi Allah na gani yana kallon ka, ba mu da ne cutarwa ba, mun riga mun faɗa ba mu da ne cutarwa ba. So kun ga akwai virus inda na kirkira ni kana da rikita min kwamfuta, to ka gani kun gani. So da Allah a tausaya a taimaka, kada a yi shi da niyyar cutarwa, a yi ne kawai ko karatu ko neman karatu ilimi a kai kawai. Okay, so mun gode kada ku manta ku danna mana subscribe.